Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa fata alkhairi masu kallo na da saurare. A har yau dai muna nan a cikin shirinmu na koyon filatanci, wato kashi na 22. Insha Allah, kamar yadda a bidiyon da na sake jiya ta ɓangaren na yi magana ne a ɓangaren abinci da dai sauransu, har yanzu ina ga zan sake komawa ta wannan ɓangaren. Akwai wa'insu abubuwan da ya kamata in faɗa kafin a wuce wa'innan ɓangaren, to ban faɗa muku su ba, kuma na tsallake. To ya kamata in sake kawo su kafin mu shiga wani babin na daban. Insha Allah, yau za mu tashi a nan kenan. Bismillahirrahmanirrahim. Mi fuddiri inda jomirawo shine na fara da sunan Ubangiji. To da farko dai li'o baskoje shine miyan kubewa, li'o bokko shine miyan kuka, miyar kuka, li'o gubudo shine miyar karkashi, li'o polle shine miyan yakuwa, li'on yebbe shine miyan wake. Naga wasu suna yin miyan wake ai. To li'o shasham shine wato miyar stew, jar miya. Ndiyam shine ruwa, ndiyam ruwa. Njumri, idan aka ce maka njumri shine zuma, kuna ganewa? To sai mu ce kusel shine nama, kowane irin sunansa kusel. Bakke shine kanzo, kusan an dafa tuwo a can ƙasa ana samun kanzo ko. Welo shine yunwa. Sai shomri, kasan kana jin welo dole zaka ji shomri shine gajiya. Ciyan jamu shine rashin lafiya. Njamu kuma shine lafiya. Doidi shine bacci. Koidol shine mafarki. Beldum shine dadi. Kadum shine daci. Naudum yana nufin zafi. Guldum yana nufin dumi, abu mai dumi. To yau anan za mu aje darasin namu, sai kuma gobe idan mai kowa mai kome ya kai mu. Kar ku manta da Allah, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar karara, ku danna mana like. Mun gode.